to alhamdulillah auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Kallon da sauraron mu suna na Dauda Adamu wanda aka fi sani Dauda Kahutu Rarara, kuma shugaban kamfanin Rarara Multimedia, kuma president na 1313 movement awareness. Kamar yadda ka tambaye ni 1313 wani mutane suna jin abin wani daban, ko kamar lambobi aka dauka a kicin. To 1313 wata kungiya ce wadda ta masu basira da fasaha, ko kuma in ce makirkira, wadda muka fara ta daga ni da baban Cinedu da Aminu Alan Waka, mu uku kenan. Muka zauna sai muka ce to mu dauki lissafin wuturi mana, abin ya kai 13, sannan mu tattauna mu ga menene matsalar mu da mutanen gari, menene matsalar mu da shugabanni, menene kasar mu take bukata a gurin mu, me kuma ƴaƴan mu suke bukata mu yi wanda zamu shimfiɗa musu. Alhamdulillah Yusuf Haruna baban Cinedu Ala, akwai Abubakar Bashir mai shadda, wani ya abokin sana'a mu ne, kusan yaro na ne. Muka kira shi wanda shine sakatare yanzu na kungiyar, shi producer ne. Mun dauke shi on behalf yanda yake ba ita masana'anta aiki, saboda wani producer da yake producing yanzu, inda mai shadda bai fi ka wato ba za ka fi shi ba, saboda yana aiki akai kuma yana nemo aiki ya shigo da shi fito da bangare. Mu 13 muka zauna muka yi kungiya, sai aka ce idan ana so a ba kowa dama a buɗe kungiyar nan, mutum nawa za a kawo, uku za a kawo ko 13. Yan waje to mu 13 nan kowa ya kawo 13, duk wanda zai kawo shi ke dilin da shi. Nawa su ne nawa, na Ala shi ne nashi, amma ana so a cikin waɗanda za ka kawo ɗin ka kawo mutane masu fasaha, masu ba mu damu da kai an san ka ba, muna neman sanannun ma. Amma ita kungiyar duk wanda ka sani ya shiga ciki, duk inda yana kishin ƙasa yana kishin masana'antar dole ya shiga. In ko baka ciki to baka cikin waɗanda suke kishin ƙasa daga masana'antar mu. Muka kawo 13 muka zauna muka ce to yanzu me za mu fara fuskanta. Alakar mu da shugabanni ba ta da kyau, muna ganin ana zalunta muku, ana wani abu daban, ana ce babu haɗin kai. Alakar mu da yan kallo masu sauraron mabiyan mu ba ta da kyau, saboda duk yanda nake son ka nake kauna ka na ɗora hoton ka zagi za a yi, ai dan maula ne, ai kun yi kaza, saboda an dan samu wani ibtila'i ko kuma gab communication tsakanin mu da shugabannin, tsakanin mu kuma da masu kallon mu. Masana'antar mu ta dan samu nakasun nan shi ke ba da damar me ake cewa rashin aikin yana mana yawa. Nakasun mu mun kasa haɗa kai mu je mu gaya ma manyan mutane, wanda muna da asas da manyan mutanen nan. Duk wanda yake ƙasar nan ba wai yana yi kuri ko na abu ba, inda shugaba ne a ƙasar nan zan iya zuwa mun wasu kofashi, kuma ina ba zan ce dole ba, amma da ya kamata ya buɗe mu, ko siyasa yake ko ba siyasa yake ba. Muka gama tattaunawa dai mu 13 nan, muka ce to wayannan 13 sune sikiyarin committee, duk inda za a juya da su za a juya. Aka rubuta takardu, aka yi duk abin da ya kamata a yi. 13 za ka dilin da su, in ka kawo 13 nan shi ma 13 zai kawo 13, shi dilin da su, saboda ka an bai da wahala. Kai iya naka ne a gaban ka, wanda ya bada matsala a naka a kai zaka gyara. Yau muka ce gaba ɗaya zaka tara mutane kamar lacca, haka ake wa mutum 13 ko aka dauka, kowa ya je ya zauna da mutane su gamsu da abin da ake so a yi a kungiyar. Abu ne 2 zuwa 3 zuwa na 4, na ƙarshen shi na 5 wanda ya shafi mu. Zan fara da na 5 din, wanda mu masana'antar mu, idan wanda yake gari ko dan gida wanda baya harkar fim ya laifi, sai ya laifin da ya ninka namu 10, amma namu ake ji. Ya zani mu gyara wannan, sai da irin wannan. Idan namu ya samu ibtila'i na rashin lafiya ko wani abu ko wani tsautsayi, wanda ya kamata mu kashe mota a gidanmu, ba za a ji na mutan gari ba, he namu za a ji.
to daman in an yi wannan ai ba wani abu ne, tunda mu daman jin mu ake, ganin mu ake. Sai muka ce zan yi takilin wannan abu. Masana'antar mu jari ya mana karanci, me ya kamata mu yi mu taimaki masana'antar mu? Sai muka ce to cikin 13 nan kowa zai ba da naira miliyan 1. Aka haɗa naira miliyan 13, na ce ni kankin kaina na ƙara miliyan 2 ya zama miliyan 15. Aka ce ba a so, ai 13 ake nema, an ana neman 15 kowa ya ƙaro ɗaya ko ai kaza, saboda ka san wai ita ƙungiyar ba fata rara bace, ba ta ala bace, Umar yan Sharif bai sai ta yi bace, ba ta alita bace, ta mu ce mu 13 nan. 13 nan kowa kuma da 13 shi yana da haƙƙi a cikin wannan tsarin, saboda ka ba mu ganin ka ce wai rara ne nan ala ne, a'a Adamu Zango ne, kowa yana da ikon kanshi, saboda kungiyar kowa zai iya rike kanshi bacin gurgudu. Shi sa muka ɗauko muka ce to mun dunkule jimilla guri ɗaya, mu taimaki masana'antar, mu taimaki ƙasa, mu taimaki gwamnati da kuɗin shiga. Abinda gwamnati za ta mana guda ɗaya ne, abubuwan da muka mata baya mu tura ta tafi, to mu in ta tura mu din ma muka tafi mu ta kyale mu, za mu rika samun mata da kuɗin shiga. Mun kawai turi ɗaya muke ta mana, in dai ta mana turan nan guda ɗaya, to mu a ƙarƙashin wannan ƙungiyar harajin da za a samu sai ya wuce abin da aka mana. Mun haɗa 13 na kawo 2 aka ce ba a so, kaza na ce to wannan dai tun da na gane niya, tun da an ce ita ƙungiyar tana dilin da gidan marayu, da gidan gyaran hali, da ƙananan masana'antu, da yaran da iyayensu ba sa iya biya musu makaranta, da kuma yara waɗanda suke karatun allo, wato an bar da su gidansu albasu da iyayen suna can gurin malami. To za mu je mu dilin da malamin nan, ka ba mu mutum 20 a nan, za mu rika biya musu makarantar boko, su rika zuwa makarantar boko suna yin karatu a nan. Shi ne tatin a takaice. Alhamdulillahi mun zo kamar ayyukan ƙungiyar muka zo yi, kamar magana gidan yari, IDP camps, da kuma gidan marayu. To da muka zo sai aka yi sa'a, gwamna yana gari, ne to tun da gwamna gari bari in kira shi, sai wasu mun zo Sokoto ɗazu, kuma muna son za mu je gidan marayu, za mu je IDP camps, duk da IDP camps kayan da muke tawo da shi ba su karsowa, ina ganin sai mun sake zuwa nes. Yanzu dai mun je gidan marayu, mun je gidan yari, mun fidda 33, ne gidan marayu mun dan bada abin da mun dan musu nasiha. Duk iyaye ne suka duk mai ake cewa kowa da gani nan gurin maraya zai iya zama sarki, yana iya zama dan kasuwa, yana iya zama nan in kacar hobba nan, duk irin nasihar da zaka yi, saboda kada yaron ya girma ya fito ya zama wani iri ya gashi ai abin nan ne. To ba abin da maraya bai iya irin wannan dai. To mun ga mun kira gwamna, alhamdulillah ya ce to ai ya kamata shi mai ya bada gudunmawa, ya zo a zo a yi dina da shi, a kuma yana da shawarwari. To da kuma da muka je gidan marayun, da muka yi tracing za mu je a IDP camps, mun ga shawarwari da ya kamata mu ba gwamnati. To gwamnatin wanda ya kamata mu fara nema ita ce ta kusa tashi kafin mu kai ta sama. To mun zo mun zauna da gwamna, alhamdulillah ya karbi mu hannu biyu, tunda wanda ba gurin shi ka zo amma ya baka abinci ce ka ku zauna ku sha ruwa ku yi bangaren da shi. To mun ji daɗi, mun je gurin gwamna mun tattauna akan maganar ga aikin mu ga kudurin kungiyar nan. Muna fatan gwamna ko addu'a ya mana, ga kuma 'yan shawarwari da muka gani mu ta bangaren mu a jihar Sokoto, wanda idan an yi shi mu an taimaki kasan ne, ba wai an taimaki Sokoto bane. To alhamdulillah gwamna a inda da ya nuna wana ya karbi shawarar mu, ya ji, har ya tambaye mu shi ba mu bukatar gudunmuwa shi, mu ita muna bukatar gudunmuwa, abin da ba mu cika zuwa mu ci, saboda mu din kowa yana ganin masu hali ne bacin gurgudu. In ka ba mu gudunmuwa muna so, ya ce to da abin da muke bukata mu rubuta, kuma zai iya shiga ciki, kuma yana alfarma ya shiga cikin wannan kungiya. In ka ce to alhamdulillah mun baka uba wannan kungiya, saboda ita kungiyar ba duranta da PDP ko APC ko a'a, abin da zamu ke cewa ba ta siyasa bace, saboda kada wani ya ce a'a ai wane ne, ai wane ake so a yi, ai ba shi bane layin mu. Mu layin mu yanzu idan muka ce kai muke so mu yi, to mu za mu haɗa ma kuɗin fam, mu yan kungiyar, mu kuma za mu je mu tallaka mu sai da abu mu muka sai da kanmu. Saboda haka wala Allah idan muka ce Aminu Waziri ya zauna da mu ya ce mu yana da tsare muka ci tsare-tsaren Aminu Waziri za su yi,
kaga dan kasa ne ya cancanta, idan kuma aka ce rara ya kamata ya shugaban kasa tunda muna da kungiya, in na tashi su za su sai da ni tunda su suka ce sun yadda da ka gane. To haka muke, ita kungiyar haka take, kuma tana so ta gyara alakar ta ne tsakanin shugabanni da kuma talaka da kuma mu din, saboda mu yanzu kar wani ce mu bakin gwargwado ita wannan kungiyar idan yanzu gwamnatin Sokoto ta bata naira miliyan 10 to za ta ba gwamnatin Sokoto naira miliyan 100, saboda yanzu idan muka ce za mu zo nan mai show na sati daya za mu tashi miliyan 50 a nan, dole a cikin miliyan 50 mun kara ma mai aka jihar Sokoto income na farko hada gurin sayan abinci, na biyu abubuwan da za a rika samu na haraji wanda duk tiket din mutum 10 sun shiga za a bada 5% ko 10% ga gwamnati. saboda ka baya kungiya wajen ta ce madoni, duk wanda ka gani yanzu aka ce rara zai zo nan wasa za ka ga mutum 2,000 sun zo sun tsaya, in aka ce 1,000 za su biya, 500 za su biya, in aka ce Adamu Zango zai zo yau shine vice president za ga mutum 2,000 har 10,000 za su iya su kalle shi. Ko za ku fara irin tsarin nan na turawa na ku yi wasa duk abin da aka samu? Ai dalilin ma kenan ai yanzu mun ce kullum ba da kuɗin mu, ai wani zai ce ya gaji, amma abin da ake nema da kai, ni yanzu a ce kawai zan je Nijar in yi wasa, zan yi wasa na kwana 2, amma kuɗin nan tacin za a ba, to me ya rage ni? Wasan ma ina yi a banza a wafi a waje, in je in yi wasa, abin da aka samu sai ya sa a kungiya, mu je gidan marayu mu mai da yara makaranta, saboda wani abu ne wanda in ka gina shi baka san inda za kwashe shi ba. Shigo